haka wannan matashin nan abokinmu Malam Ibrahim Abu Nasir bai rabe ne daga Osun State ko garin Ogomosho. Ya yi sharhi jama'a, ya yi fassara na sunan Tirmidhi da Nasa'i, wallahi ni da hannuna ya kawo min kofin hannun gida, rubutun hannun shi. Na je na kai Darussalam ofis ɗinsu na Jidda, na basu, ya bani saƙo. Shi ya yi, amma wallahi da suka fitar da fassarar gata nan yanzu muna da ita, an fitar da fassarar turanci na Abu Dauda na Tirmidhi na Nasa'i, sai suka je suka sa sunan wasu turawa, suka manta da Abu Nasir kawai. Da yawa Abdulmalik magana, Abdulmalik Mujahid ya mishi magana sai ya ce ban baka kuɗi, ban biya ka ba. Na'am, in dai hidima ce ta ilimi ko ka biya mutum copyright ka biya shi copy, amma aikin fa wayayi. Yanzu wannan Qur'ani nuska ce ta nuska ce ta Uthman, sai Fahad ya buga, shikenan sai a daina cewa nuskar Uthman ta koma nuskar Fahad. Fahad ne aikin compilation. Ku kiyaye maganar da nake, shi yasa za ku ji muna ta ɗibar rigingimu da mutane. Kai ordinarily sai ka ce me yasa ne? A'a, wallahi zalunci ne. Wallahi da hannuna Ibrahim ya bani sharhin fassarar Tirmizi na turanci da fassarar Abu Dauda na turanci da na